Wannan kuma biki isa ba, yanzu ma neman ki muke kina ina. Ke billahi allazi la ilaha illa huwa ki fita daga ido na an rufe ni ba za ki karasa haukata ni ba na rantse da Allah ni shikenan kullun in zo ba ni da aikin yi sai tikan rawa ba da bayan haka ba za a bani shinkafa da manja ba za a bani dambu ba ke gani kike wasa nake billahi allazi ni ba ni da tima da ta wuta dambu da shinkafa da wake ni ba ki a bani dan haka kawai ni ki kyale ni in samu rest in my house so sorry please. Ma wai abun bakin cikin sai na gyara ɗaki na gyara ko ina yayi fresh kawai sai ki zo ki kirawo ni a waya ki zo ki yashe ni. Gaskiya na ɗaya ba ta. Yana ba ka ne ya wani haka ne wani muna misin ɗinki haka ne. Kusurwar bala'i ba da bayan haka ni kika ciwo mutum to ba da bayan haka ki ɗaga wayata neman ki nake ni in zo gidan ba da bayan haka neman ki nake yi kuma na kira ki kin ki ɗaga. Ba gaskiyar lamari ki tsinci wannan voice din naki yanzu nan a TikTok amma tsakani da Allah na kira ki biki daga bari za mu zo gidan yanzu nan a mota. Kin dade baki zo ba daki na an ban da tsamin ruma babu abin da yake kin san na wa kowa rashin kunya ba wani ne zai shiga daki ya gyara mun ba saboda idan ka dauki naira 50 zan ce 3000 ka daukan mun ba a shigan mun daki bare a ce za a gyara mun haka kawai ki diye tsamin ruma kyale ni in gyara daki na mama na in ji garauci kyale ni ki je kin dade ni ba ma ana nan dazun nan wallahi ga miki wani ya biya mun kudin jirgi ina Abuja bye. Shiga tashin hankali kina ta koke kin shiga damuwa ko wani abu kuma ba zan dawo ba idan ana so in dawo sai dai a zo a ɗauko ni a mota a kunna min AC sannan a taho min da ɗan expenses sannan a siyo madarar nan da na yi mata kata na karar da ita a ƙara ajiye min sannan zan dawo amma ni yanzu I'm not going back again. Wow, I gaya miki haka nake inda na je duk wanda ya rabu da ni sai